Ina zuwa haka da sassafe. Ai wallahi an ga miki fati tashi ne da safe jikin na duk sai a hankali. To. Sannu baba. Allah baka lafiya baba. Wai Allah. Ai wallahi. Ai. Sannu na bara. Me wannan cutar ta baban naku anya zai tashi kuwa? Assalamu alaikum. Ahmad? Ahmad? Wai me ya same ka ne kwana biyu ne nake ganin ka gaba ki ɗaya ba yanayin da na san ka ba. Assalamu alaikum. Hauwa lafiya kika sa shi a gaba kike kuka haka? Ai dole in yi kuka umma. Kin ga halin da babanmu yake ciki. Ko motsi fa ba yayi. Yanzu dai ku bari maganin nan ya ji ku sai a bashe shi. Allah ya tashi ka faɗin ka ba. Amin kanwar mu. Ni na ka gunga kun ba baba maganin nan ya sha ya tashi. Ku bari maganin nan ya ji ku saboda tsoho mai magani ya ce a bari ya ji ku maganin nan. Maganin nan ya ji ku daure ku bashi isha. Tafiyar ajali ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, san da zuwa ina kwana. Tashi lafiya gida. Ya aiki ya ne ciki? Sauki. Da ƙara sauki. Na ji an ce kina nema na shine na zo in ji lafiya da ku? Daman Umar ta ce ya kamata mu je mu gaishe da jikin baba shine ce to bari aika a kira ka dan na sanar da kai. Gaskiya to ai ko da sun je ma ba wani damuwa bane ba ko? To shikenan. Ai kawai suka je ma ba komai. Ya kuma labarin soyayya ta. Labarin soyayya tana nan? Ya lafiya ko? Lafiya kalau. So, nisa abubuwan ne sun mun yawa ga cikin baba ga kuma ke kanki. Gaba ɗaya abubuwan sun dan yi min yawa sai dai ki ta taya mu da addu'a Allah ya sa komai ya zo mana a daidai. To Allah ya bashi lafiya. Amin amin zira su na gode sosai to. Kiya gaya musu kawai sai su zo in naje zan sanar da mama. To shikenan ba damuwa na gode. Ni bara na ƙarasa ko? To sai an jima. A gaida mai jiki. Ya mai jikin? Allah ya ƙara afuwa. Insha Allah. Matafiya masu tafiya neman magani sun yi nisa yanzu ko? Wallahi malam har yanzu dai ba mu samu wanda zai tafiyan nan ba. To kawai shine muka yanke shawara za mu je da kanmu. Kuka yanke shawara ku je da kanku? Wallahi malam. Ku za ku je? Wallahi malam za mu tafi gaba ɗayan mu daga mazan har matan. Ni ba zan ce kar ku je ba saboda ba zai yi in yanke muku hanzari ba. Kuma bayan na yanke muku hanzari a nemi wanda kuma zai je a rasa. Mahaifinku ya zauna cikin ciwo ko kuma ajalansa ya riske shi. Ni abin da nake gani din to kamar da kuka ce za ku je ku je.
to amma fa ina gaya muku da wahala, irin wahala da tafi ƙarfin ku ba za ku iya ba, amma idan Allah Ubangiji ya ƙarfafe ku to za ku je ɗin, amma ina horon ku da ku ji tsoron Allah. Babu guzurin da zan yi muku illa muku guzuri da tsoron Allah, sannan kuma ku kiyaye irin addu'o'in da kuka koya a wajena. Duk inda kuka je ku yi addu'a, ta fita daga gida ku yi addu'a, ta shiga daji ku yi addu'a, duk da kuka cewar akwai wani abun tsoro ku karanta addu'a da Allah Ubangiji zai tsallake da ku, kuma ku kula da irin ku kula da irin launin ciyawar da na faɗa. An gane ko? Insha Allah malam za mu yi da Ubangiji Allah ya tsare. amin malam. Allah kai ku lafiya da ku lafiya. Amin malam, mun gode. Allah ya kiyaye. To malam a tashi lafiya. A huta lafiya. Yanzu hada wani ɗan siriri da za a je. Gaskiya ni tafiyan nan da zafi ba sa raina ba. Dan dai kawai ba yadda zan yi. Kin san mene? Jejin nan da zamu je dole ce ta sa zamu je. Kuma shi jejin nan da zamu shiga ba farauta zamu shiga ba. Zamu je nema ma wa mahaifinmu magani ne zamu je, kuma umartar mu akai zamu je. Dole ce ta sa. Assalamu alaikum. To, ba wai mun haɗa ku ne a nan gurin don wani abu, mun haɗa ku ne don mu yi sallama da ku a bisa jejin da za mu je neman magani. Kuma jejin nan dai mu kan ba mu san ya yake ba mu san abin da yake cikinsa ba, saboda ko daga jin sunan jejin ka san jejin abin a jinjina masa, wai shi jejin kare kukanka. To mu dai abin da muke bukata a gurin ku ba zai wuce addu'a ba, akan Allah ya kai mu lafiya mu ya da mu lafiya, kuma Allah ya sa abin da muka je nema mu samu. Ina taya ku da addu'a. Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya. Allah ya bada abin da aka je nema. Amin amin. Sannan shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Mun gode sosai da irin kula da kuke ba mu. Abdul. Na? Aminu, wannan ita ce Zulaiha wacce nake son zan aura. Wannan 'yan uwana ne. Wannan kuma budurwar Abdul ce. So abinda dai na so a ce mun zo tare da 'yan uwanmu mata, to sun yi bacci ne gaskiya, to shine naga gwanda mu zo iya mu mai sallama da ku, saboda sassafe za mu fita. Ku dai addu'a ku kawai muke bukata, kuma insha Allah mun yi muku alƙawari har in Allah ya da mu lafiya, idan Allah ya yarda duk wani abu da ya kamata a yi a kan soyayyar mu da ku za a yi. Mu dai fatan mu baban mu ya samu lafiya. Allah ya bada abin da aka je nema. Amin amin. Gode sosai. To yanzu anan mu bara mu wuce ko? Ita ma din ai tunda ka zo din ai sai mu tafi. Ko mu wuce gaba daya. Sai mu wuce duka. To shikenan, tunda ita tana gida, ki sai mu je mu raka ki gida. Mu je ko gida? Sai an ji. Sai an jima. Shikenan. Ni zan wuce. Tafiyar ajali ce.
sannu labaran. Allah ya tsagaita masa. Ahmed, Baba. ka ga dajin nan na ƙare kukanka. Akwai hatsari sosai, Ahmed. Akwai hatsari sosai sai kun kiyaye. Maganin nan da za ku je, ku nemo ma mahaifinku ku kiyaye, ku yi taka tsantsan. Ina nan zan taya muku addu'a. Ubangijin Allah ya ba ku sa'a, Allah ya sa ku je a sa, Allah ya dawo da ku lafiya. Ku yi hankali da dajin nan. To, 'ya'yan nan, kun ga su maza ne. Ku rauni ne da ku mata ne, ku zauna ku haƙura su je. A'a umma za mu bi su, ba za mu iya barin su yayi su tafi su kaɗai. To, Ahmed, ga su nan sun nace sun ce sai sun bi ku. Sai ku kula da su. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye Ubangijin Allah inda ya kai ku lafiya, Allah ya sa ku dawo lafiya. Allah ya fi kowa ganin zuciyarku abin da ya kai ku. In Allah da za ku je lafiya ku da lafiya, Allah ya ba ku sa'a. Allah ya sa a yi dacen maganin nan. Allah ya sa a yi dacen maganin nan. Labaran Allah ya tsagaita maka. To Allah ya tsare 'ya'yan nan. Amin umma. Muna nan ina taya muku addu'a. Allah ya tsare ku. Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce, don ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba. Tashin hankali a ce har 'ya'ya mata an tafi da su dajin nan. Wannan daji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsagaita maka labar. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Tafiyar ajali ce, don ja su sun ga husuma, ƙarshe na rai ajali ne ashe, bai gota wanda ya samu ba. Mutuwa sanadi ce ko garkuwa ka samu, magani kwatsari ne in babu shi to ai kamu. Ko ina aka leka mai dace kan samu, to ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalinmu. Maganin an samu sai mu koma gidanmu, to ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce, tafiyar ajali ce, ajali ce, tafiyar ajali ce.
shi to ai kamu ko ina aka leka mai dace kan samu to ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalin mu maganin an samu sai mu koma gidanmu to ashe wa'adin mu baya cikin hannunmu tafiyar ajali ce tafiyar ajali ce ajali ce tafiyar ajali ce tafiyar ajali ce don ja su sun ga husuma ƙarshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu ba tafiyar ajali ce Wai ba komai duk a ciki yadda muka kewaya din nan sai mu mutuwa. Mu kaɗai ne a ciki. Ba wani abu a ciki mutuwa. To ba komai mu sa ta kawai ku zo mu fita. Zanciyar mage! Mutuwa! Dawo daga nan! An gama! Ajali! Mutuwa! Wai babu ko dajin nan ne! Ko gafiya babu a ciki mutuwa! Oh! Burin wallan kai! Wai mun cinye duk wani abin da yake dajin nan ne! Mun cinye komai! Abin da nake so da ku! Bi ta nan! An gama! Na tara silalla masu yawa na sayan bayi kamar mutum 20 za su samu? Ha ba idan sun faka ma shugaba ai kasan za a same su a wurina. Mai dawa ka yi daidai kuma ina buƙatar wannan karan ka zo min da irin baƙaƙen nan murɗa-murɗa domin sun fi shiga a kasuwa. Kar ka damu shugaba, a dawa ma wanda ika kansa ya zama nawa bare ni da nake namiji shugaban dawa sarki na dawa dan shiga cikin gari ka san gari mata ne zan kamo maka su duk inda suke. tafiyar ajali ce